A labarin za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin da Talata ranakun hutun sallah. A kuma labarin za ku ji cewa aikawa sanata na tashi wasiƙa da 'yan mazaɓarta suka tura ni neman yi mata kiranye. Da ƙetare a labarin kuma za ku ji cewa 'yan yawon buɗe ido mutum 6 sun mutu bayan nutsewar jirginsu a tekun Maliya. Masu sauraro assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar mai malari dauke da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Litinin 31 ga watan Maris da Talata 1 ga watan Afrilu a matsayin ranakun hutun karamar sallah. Hakan da yana ƙunshi ne cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin wanda babbar sakatariyar ma'aikatar ta sanyawa hannu. A cikin sanarwar ministan harkokin cikin gida na ƙasar nan Olubunmi Jojo ya buƙaci dukkanin musulmai su rungumi tausayawa da karamci da zaman lafiya, inda ya jaddada muhimmancin nuna soyayya da yafiya da haɗin kai domin gina al'umma mai cike da zaman lafiya. Ya kuma buƙaci al'ummar musulmi su yi wa ƙasar nan addu'ar ɗorewar zaman lafiya da samun ci gaba, kuma ya yi kiran gudanar da bukukuwan sallah lafiya. A nan kuma Majalisar Wakilan ƙasar nan ta janye matakin da ta ɗauka na amincewa da karatu na biyu na ƙudurin dokar da ke neman cire rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da mataimakansu. Haka zalika Majalisar ta janye amincewa da ƙudurin da ke neman a soke hukuncin kisa ga masu aikata laifi a ƙasar nan. Ƙudurorin biyu na cikin ƙudurori 42 da suka tsallake karatu na biyu a ranar Laraba. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Julius Ifobiri ne ya gabatar da ƙudurin janyewar. Mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kano ya ce an ɗauki matakin janyewar ne don bayar da damar yin muhawara kan ƙudurorin. Ƙudurorin na daga cikin gwamman ƙudurori da majalisar ke nazari a kansu a wani ɓangare na yin gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta aike wa sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya na tashi a Foti sanarwa a hukumance kawai koken da 'yan mazaɓarta suka kai na ƙoƙarin mata kirani daga majalisa. INEC ta kuma tabbatar da samun cikakkun lambobi da adireshin wakilan da suka tura koken da takardun sanya hannu kan batun yi mata kiranye. Wakilan sun aika bayanan nasu masu muhimmanci ne cikin wata wasiƙa ga shugaban hukumar. A cewa 'yan mazaɓarta suna ƙoƙarin yi wa sanatan kiranye ne saboda ba ta wakiltar su yadda ya kamata. A baya INEC ta bayyana cewa a shirye take ta bi matakan da kundin tsarin mulki ya shimfiɗa mata na yin irin wannan kiranye da zarar masu ƙorafi sun cika ƙa'idoji da dokar da ta gindaya. Sanata na tashi da yana fuskantar kiranye ne tun bayan takaddamar da ta barke tsakaninta da shugaban majalisar dattawan ƙasar na Godswill Akpabio bayan ta zarge shi da yunkurin cin zarafi na lalata. Da ƙetare an tabbatar da mutuwar mutane 6 yayin da ake ci gaba da neman wasu bayan wani jirgin ruwa na masu yawon buɗe ido da ke tafiya a ƙarƙashin teku ya nutse a tekun Maliya. Ofishin jakadancin Rasha da ke Masar ya ce fasinjoji 45 ne ke cikin jirgin kuma dukkaninsu 'yan Rasha ne. Jami'an yankin sun ce zuwa yanzu an ceto mutum 29 yayin da aka garzaya da wasu daga cikinsu zuwa asibiti domin samun kulawa. Jirgin ruwan na hanyarsa ne ta zuwa yawon buɗe ido a ƙarƙashin tekun. Wannan ne karo na biyu da ake samun nutsewar jirgi a tekun Maliya da ke Masar cikin watanni 6. Duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.